zamantakewa da kafirce mu kyautatawa na abinda kai ma mace ko abinda mijinta yayi mata misali to wannan shine hanya mafi girma ko kuma kofa mafi sauki wanda mace za ta iya samun halaka ta wannan hanyar yau mata a wannan zamanin da muke ciki idan aka zo munasaba irin wannan idan ba a ba ku mafita a irin wannan kangin ba to gaskiya sai in ce an tauye muku wani daga cikin manya-manyan haƙoƙin da kuke da su na isar da da'awa zuwa gare ku wannan shine gaskiyar magana halin da muke ciki a yanzu hali ne wanda yake wato ya canja ya kuma canjawa babu abin da zai iya ima wannan rayuwar da muke a ciki wallahi sai dai hakuri da godiyar Allah subhanahu wa ta'ala amma muddin mutun yace yadda yake so haka zai yi to a wannan rayuwar ba da wanda ba za ka iya batawa ba to da wannan ne nake kiran ƴan uwan mu mata a tausaya ma su mazan waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya dora wannan dawainiya a hannunsu kamar yadda muke faɗa barama mun faɗa mun kuma nanatawa saboda muhimmancin maganar kada ki dora ma mijinki burin da zai rasa inda zai saka kanshi a lissafa mai wasu kayayyaki wanda ba zai iya ba a ce kuma ana jiran shi dole sai ya iya in girman Allah kada ai wannan ku zama irin matan sahabbai ko da ba ku zama matan sahabban ba dan ku ba sahabban bane mazajen naku kuma ba sahabban bane amma ku zama irin matan sahabbai su ne waɗanda ba su buƙatar ma a yayi bo musu haram a kawo su buƙatar su shine a kawo musu halal komai kankantarta da a kawo musu haram su gara a ce halal din ma bata samu ba su kwana cikin hakuri koda da yunwa ne to ni wallahi ina nasiha ga ƴan uwa mata don Allah mu yi hakuri mu kyale kawar duniya mu kyale rayuwar duniya a harkar zamantakewa ku da mazajenku in dai kuna son ku samu rahaman Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda ka kumanta mun shafade cewa su ma mazan muna yi musu wa'azi akan haƙoƙinku da suka rataya a wuyansu wanda su ma babu sauki kuma babu daga kafa amma abinda za ku kalla Allah madaukakin sarki yayi muku gata ko da aka ce idan mace ta kafirce ta juya baya ta butulci akan abinda aka yi mata na alheri za ta shiga wata direct to shi Allah ta'ala ya san irin wahalar da ya dora mana ne ba haka nan aka yi wannan magana ba Allah ta'ala ya san irin wahalar da ya dora mana taku kuma sannan wannan wahala ba wahala bace tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya dora ta sai mu ce wani aiki ne kuma aiki ne mai kyau wanda muke fatan samun kyakkyawan karshe amma gaskiyar magana man sana alakum ma'rufan fakafi'uhu ko man sana alakum ma'rufan wanda aikata muku wani aiki mai kyau fakafi'uhu to ku yi masa mukafa'a ku masa tukuici fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu ko da gani kai ko gani kikai baki da abin da zaki ba mijinki wanda zai yi mukafa'a da abin da yake miki na alheri dinga yi masa addu'a kunnan sa yana ji Allah ya baka nasara Allah ya taimake ka gaskiya ana kokari ba kowanne ne ma ya samu irin yadda muka samu ba da abin da aka kawo miki ai wannan yayi wasu suna neman kamar wannan din ma ba su samu ba mai gida yana jin dadi a irin wannan amma ka kawo a tamfa an raina ka kawo takalmi an ce ba shi ake yayi ba ka kawo hijabi an kushe to ina zaka saka kanka ya zaka yi kada ayi haka wannan ita ce halayyar matan ƴan wuta amma mata ƴan aljanna su ne waɗanda suke tausaya ma mazajensu duk abin da aka kawo su ta godiya ka Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara maka budi Allah dai ya ƙara tsare mana kai wannan kaiwa da komowa da ake ana ta dawainiya a tsawon rawata da madan din nan amma duk da haka an samu abin da za a kawo mana da sallah kai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara budi amma su mazajen gaba daya
idan aka ce irin wannan lokacin yayi ba wai ibada ba ta magana ibada ba kana magana bautan mace ne ka rasa inda zaka saka kanka dan kai mata abinda za ta gode ka shiga nan ka fita can ka kurda can ka dawo ta can amma wallahi kana zuwa sai ta maka abinda a ran nan ba za ka ƙara jin dadi ba sai mutun ya fita baki san yadda ya nemo cefa ne ba sai ya kawo yana ganin yayi kokari maimakon a gode sai a ce an gani a je shi can ke zaki dauka kaman ba wani abu bane to shi yanzu kin gama kassara shi in an gani fita da shi karni fita da shi to irin wannan idan aka yi mamiji wannan ba zai ji dadi gobe a ce ya kuma kawowa ba buki zo kin rungumi abin da kyautatawa ba ya fito ya ga a wannan zamani na azumin Ramadan ba dole abinci ya cuba ko da an yi to sai a ga an bari yara suna ta kaccacala shi can ragowar shinkafa an sa mata miya ba yadda za a yi ta sarrafu can ragowar tuwo wancan tuwon in ma an dinduma shi sai dai ya narke ba to wato maza muna jin ciwon irin wannan muna jin ciwon bannan abinci amma duk macen da za ka ga game da dukiyarka ta abinci kaf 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 duk abin da zai lalace ta dauka ta wanke ta adana ta dinduma na shanyawa ta shanya ba ta yadda a zubar da komai ba wannan ita ce mace wacce baka zullumin ka kawo komai yawan cefa ne ka san yadda take kokarin kula da shi har ma ta fi ka jin ciwon shi wannan ita ce mace ya aljanna ita ce mace wadda la takfurul ashirata ba ta kafirce mazamantakewa kuma ba ta raina abin da aka yi mata na kyautatawa to wannan abu kenan magana kenan dabaka kenan ta biyu dabaka ta uku ta karshe kafin cikan lokacin shine mata abin da yake sassauto da zuciya abin da yake sawa wa'azin da ake muku ya dauku ku yi aiki da shi shine ki alakanta rayuwarki da mutuwa alakanta rayuwa da mutuwa duk mutumin da yake jin kaman an yafe masa ba haya mutu ba ni ban ga ta yadda za a iya aikata abin da zai amfane a lahirar ba domin shedan yana da wato ainihin wasu dakarai yana da wasu mazuga waɗanda yake posting din su kullun kullu yawmin kaman yadda yazo a wata kissa aka ce shi gidan sha tsakiyar teku yake gidan shedan ba ko kuma ince fada shi to yana posting din yan uwan shi yaran shi zuriyar shi ina shi zuwa ga yan adam domin a batar da su domin maganan nan da yana son sai ya gaskata alƙawarin sa akan mu cewa duk sai mun shiga wuta to waɗannan da ake turowa zuwa gare mu su suke hana mu mu yadda cewa za mu koma zuwa ga Allah duk wanda bai tunanin makomarsa to komai na asha zai iya aikatawa waɗannan shedanu da yake turowa idan suka yi summiting da yamma kowa ya kawo irin aikin da yayi zai ce to duk wanda ya aikin da yafi na kowa za a ƙara mai rank za a ƙara masa matsayi zan ƙara kusanto da shi zuwa gare ni zai tambaye na farko ya ce kai mai kaje kai ya ce ni da na je wanda aka haɗa ni da shi da na fara zuga shi ban bar shi ba har sai da suka yi rigima da matar shi har sai da ya saki ta ya ce ka gafara can ai zai yi aure wata ko kuma su gyara ce kai kuma menene kaje kai ya ce ni da na je gurin wanda aka tura ni da shi gurin shi da na fara zuga shi sai da na tabbatar ya yi ƙarya ya ce to kai ma wannan ka ɗan yi aiki amma ba wani aiki ba ne zai iya tuba har sai da aka zo kan wanda ya ce to ni wanda aka tura ni gurin shi ko gurin ta ban bar shi ba ko ban bar ta ba har sai da na tabbatar ta yi zina ko ya yi zina ya ce yawa ka ji wanda ya yi aiki nan nan take sai ya ƙara ma wannan shedani girma to in dai da irin wa'innan shedanin kuma duk kullun sai an yi posting din su zuwa gare mu sannan mu kuma ba tare da ankara cewa suna amfani da zukatanmu don aikata abin da muke so ba tare da tunanin abin da zai biyo baya ba to shine sai kaga mutum ya ce shi musulmi ne amma yana aikata mummunan aikin da wani kafirin ma baya yin irin shi saboda haka mu yi amfani da wannan wata mai albarka mu nemi yadda Allah
mu nemi gafara Allah, mu karanta alqur'ani mai girma dan samun daraja gurin Allah tabaraka wa ta'ala, mu yafe mu juna kullun, mu rika tausayin junan mu, mu rika kyautata mu juna, mu rika kyaututtuka a tsakanin junan mu, mu rika mu juna fatan alheri da zatan alheri. To an nuna mun lokaci yayi, dan haka nan zamu dakata. Muna fata abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu shi wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Imam sallallahu alaihi wasallam kasa sirri asyiki sallallahu alaihi wasallam ya rabbana wasallim sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullah. Muna addu'a da fatan Allah ya kawo mana alheri mu alaikum wa rahmatullah. Dan cewa lokaci ya karama sai wa kasa da malam kuma wasu nan da mun zara fara ta malam sallallahu alaihi wasallam. A karama da Allah da malam ko mun cewa ita da ko kuma ya shi da mun ta baya wanda na kawai ne ci ne ita shi malam sai ta da sallallahu alaihi wasallam nan ba shi ita ce to dan mutum ne mun zo bai ji ya shi ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma sun ci gulo sun ci halal wa ta'ala sunna wa sunna kuma kuma da mun fara da ya ta kuma da ta kuma da mun da mun sun ya annan sun soye to kusanci an taba yin tambaya makamancin wannan a shekara da ta wuce ko da yace muna gaya muku wannan fa kudi wanda za a ambata a ce na gwamnati ganima fa ce fa ba fa wai maganar cewa ka biya bane wai dan an baka kudin wai a ce an baka rancen COVID-19 saboda ba a biya ka ma zaluncin da aka ma ba yi karamin zalunci aka mana a wannan COVID-19 din su fa tsarin su har yanzu mutum in ya duba yawanci MTN zai ga har yanzu suna na West Safe har yanzu bata wuce ba sun yi akan cewa wai wata sabuwa ta zo wadda ta fuwa can zafi kowa ya banza da su yake kula su ina jin ba ni kadai ba kowa ma ya ji wannan to saboda haka wannan zalunci da aka yi mana idan kin samu cikin irin wa'annan kudin to ke kin fara rage naki tun a duniya amma muna mu a biya mu a lahira na'am matar da suka samu sabani da mijinta har kwana uku ba ta magana da shi wannan al'amari yayi muni ai ba ma sabani da mijinki ba koda da ƴan uwa makauciya ba ma kishiya ko abokiyar zama a'a ba ita ba makauciya ma ko makauci ba a yarda ai kwana uku ba a magana da juna ba musamman a wannan lokaci mai albarka inda an gafarta mu kowa ku ba za a gafarta muku ba to amma mace tsakaninta da mijinta ta yi kwana uku ba sa magana da juna to ni ban san ma aya ake ba kenan saboda haka wannan kuskure ne mai girma ba daidai ba ne amma samun sabani wannan dole ne a samu sabani dole ne a samu sabani amma sabanin yayi tasiri shine abin da ba a so amma sabani wajibi ne kina zaune da mijinki dole sai ya miki wani abu da ba za ki ji dadi ba a matsayin ki na ke ma kina cikin jinsin ƴan adam ke ma za ki yi masa wani abu da ba zai ji dadi ba a matsayin sa yana cikin jinsin ƴan adam to amma kar a yadda wannan abin yayi tasiri akwai abin da ake ce mai kurujul juz'i akwai kurujul kulli to shi kurujul kulli din shine ba a so wannan shine makamancin naki amma kurujul juz'i dole ne a same shi shine sadda kuke soyayya kafin ayi auren ko da yaushe so suke ke ki tuna shi shi ma so yake ya tuna ki ko da ma mai irin kala a tamfaki ya gani sai ya ji wani a jikin shi ya dada kalla ko ke ce haka ke ma an kin ga mai irin kayan sa musamman yanzu yadda ake da waya ana magana ta waya ana waye amma da an yi auren to za a samu abin da ake ce mai kurujul juz'i
Seka ka wannan soyayya da ake ba fa za ta dole ta cigaba da zama a haka ba. To wannan ba matsala bane, abinda ba a so shine abin ya tasiri, kuma ba a son ma'aurata ya zama busu san wannan ba. In sun san akwai kurujul jizi'i, to shine zai hana ya tasiri a gunsu. Zaka ga sanda take amarya tun kafin ka dawo, duk abinda zaka ci an hada shi a cikin faranti guda an kawo ruwa, wata ba za ta ci abincin ba ma sai ka dawo. To ana nan a kwana a tashi in ka dawo sai dai ta ce gashi can a kitchen ka je ka zuba da kanka. Sai ka ji tana takula kokarin fada abinda kai ba za ka ji dadi ba. To haka shi ma mijin ana iya samun haka, sai ya rika ganin kaman ma in ya zo ya gabata a gidan kaman ya fi jin dadi. Sai ya rika kallon wasu abubuwa masu muni nata. Ta bi abu kaza ba tai kaza ba, ta bi abu kaza ba tai kaza ba. To abinda ake so ga ma'aurata wannan kai ya tasiri. Sai kuma ka rika tuna alkhairinta kaza alkhair, ke ma sai ki rika tuna alkhairinsa kaza alkhair. To don me za a yi gaba har ta kwana uku? Wannan bai daidai ba. Allah ka bada ikon gyarawa. Na'am. Wasu suka ce mace mai al'ada za ta iya ɗaukar alƙur'ani mai girma daga hizib biyu har zuwa talatin. To menene bambancin izu biyu da izu talatin da sittin ɗin? Awa na bambanci, su ce da kawai za ta iya ɗaukar alƙur'ani mai girma, daga nan za mu fi jin daɗin shiga nusus da su. Ina ne asalin maganar? To ai malam ba lokaci, wannan darasi ne guda. Ina ganin za a haƙuri sai a wani lokaci na daban, amma inda da lokaci yanzu ne sai in falle maganar. Ba daidai ba ne lacca ce guda wannan maganar tasu na cewa mace ta ɗau alƙur'ani mai girma tana al'ada. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dukkan magana ce wadda aka yayi bota ba sai wato gaba ɗaya maganar ma ba mai inganci a hadisan da aka dogara da su ɗin wanda ake so a ƙulla alaƙar a mace ta iya ɗaukar alƙur'ani mai girma alhali kuma ba ta da tsarki. Innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Imam Malik akan wannan fatawar yake, Imam Shafi'i shi ma akan wannan fatawar yake. Yan Hanabila ne kawai suka yi amfani da wasu ba'ifan hadisai domin tabbatar da waccan fatawar ta dau alqur'ani mai girma ba tsarki, kuma ba tare da larurar komai ba. Ba daidai bane ba. Dan haka iyalan zan tsaya, amma in Allah ta'ala ya ba da lokaci za a mu iya daukan lacca guda akan wannan maganar, don mu fito da bayanan gaba ɗaya kowa ya gansu da yardar Allah. Suna yawan yin irin wannan tambaya saboda tambaya ce wadda take mu'asir. Daga baya wannan larurorin suka samu ga mafiya yawan wasu daga cikin matan da suke amfani da magunguna na zamani ba kuma tare da neman shawarwarin likitoci ko auna jini ba, a gane ƙarfin maganin yaya zai iya zama amfani ko illa a jikinki. Ita dai kawai in wata ta bata labarin ta sha ya mata amfani, ita ma sai ta kama sha. To wannan shi ya jawo ake samu wannan matsala. In irin wannan matsala ta auku, hukuncin ta shine duk sanda kika ga al'ada ko da kwanukan ba su zo ba zaki dakatar da ibada. Idan ta dauke ki wanka ki ci gaba da ibada, amma inda matsalar take idan idda ce kike yi to nan ne. Kuma ni ba nan aka tambaye mu, dan haka ba zan ba kaina aiki ba. Idan za ta tambaye ni ne kawai dangane da maganan azumi da sallah. To da haka in ya ɗauke sai ta yi wanka sai ki sallah, in ya kuma dawowa to sai ki kuma dakatar da azumi da sallah. Na fata na bada ansa. Amin.
mari saudara dan rakan selalu kita dan rakan saudara pada waktu ini semua tidak semua kemarin yang kami adalah mari kepada dari para dan da sakatare ina da dan wata shawara anan na dan ji da yawa ko jiya a gurin tafsirin mu na santa cewa wata mace ta ce a sata a cikin addu'a Allah ya bata miji na kurai to ita jama'atu izaltu da qamatu sunna wata mabubbuga ce wadda ta alkhairi to ina ba da shawara ku yi wani committee ban sani ba ko da shi amma da shi a ƙara gyara shi na aure da aurarwa hikimar anan gurin su waɗannan da suke cewa Allah ya ba su mazaje na ƙwarai akwai waɗanda su kuma suna nan suna neman mata na ƙwarai din tunda wannan gari ne babba to amma ba san ta inda za a yi a haɗin ba to amma idan ya zama kuku ne mahadar kowanne yayi apply wannan ya kawo ya ce in an samu ta ƙwarai a neme ni ita ma wannan ta ce in an samu miji na ƙwarai a neme ni to sai ka kuna ta hada ayyuka na alkhairi wannan ci gaba ne amma zaki ta cewa ayi ta addu'a ayi ta addu'a bayan ga hanyar da ya kamata a bi sannan sai a ƙara da addu'ar muna fata Allah ya mana muwafaka to alhamdulillah sai go wannan akan akai gabatar da irin wannan ƙarin wannan wa'azin masallacin duniya biyu misali da kai tabbas mana da kuma da dokar sa sa'an da ta tabbas da yake zuwa kamar da ta da ta da ta One. Okay, man.